To fa, jira ya kusa ƙarewa. A yayin da dai ƙarshen wannan shekarar yake ƙara ƙarasowa, haka kuma jama'a suke dakon sauraron waƙoƙin da wannan mawaƙi zai sakar musu a 2021, wanda jama'a sun ƙaƙƙu ganin cewa an tsallake 2020 da ba a saki waƙoƙin ba. Haka ne dai ya saka jama'a sai hankalinsu ya tashi akan son sauraron su ji waƙoƙin da su fito, wanda za su zo a yanayin da ba a saba jin waƙoƙinsa ba. Musamman idan kuka yi la'akari ga duba da wannan lokaci da waƙoƙin suke daɗa ƙara kuranta hankalin jama'a. Jira kam ya kusa ƙarewa, wannan shine babban taken. Idan lokacin da sakin album ɗin ya kusa, muna dai kan gaba, duk da an yi haƙurin shekara biyu, domin ba haƙurin shekara ɗaya aka yi ba. Wannan dai ya saka mutane suka ƙagu da son su ji waƙoƙin da zai sake a wannan shekarar, waɗanda waƙoƙi ne da za su zo da irin sauyi wanda ba a saba ji ba a cikin waƙoƙin nasa. Sai dai hankalin jama'a ya ɗaga, musamman a wannan lokaci da ya kamata a ce suna so su ji sababbin abubuwa wanda ba su taɓa ji ba, kama da nishaɗantarwa, ilmantarwa da faɗakarwa baki ɗaya. Duk da waƙoƙin nasa sun ƙunshi abubuwa, musamman ga waƙoƙin da suka kasance na abin da Hausawa, ko kuma in ce wani abu ne na soyayya, ko kuma ma yare da wasu abubuwa da wasu makamancin irin wannan, ko kuma waƙoƙin sarauta, kama ga siyasa. Duk da ba shi bane tushen waƙoƙin nasa, shi daman asalin waƙoƙin nasa ya fara ne daga gidan biki, ko kuma in ce siyasar ma ta iya kasancewa, tun da waƙar siyasa ya fara yi ta wani kansila ne ko za a ce, ko kuma ciyaman. Sai dai a wannan lokaci da waƙar tasa ta fi juya akan wasu abubuwa da suka shafi lamarin rayuwa da ma soyayya. Wannan su ne abubuwan da suka fi ƙarfi akan waƙoƙin nasa. Sai dai waƙa ce ake yin ta cikin nutsuwa, tare da mai da hankali akan abin da ya kamata, kama daga kan faɗakarwa. Haka ne da ya saka ba ma iya jama'a ba, har zuwa manya sukan iya sauraron waƙoƙin mawaƙin, domin hakan ne yake ƙara ba su nishaɗi tare da farin ciki. Kuma tabbas ya cancanci da a saurari waƙoƙin nasa, domin sai dai kawai a ƙara haƙuri, ga lokaci nan da ya kusa zuwa, domin saura ƙiris a sakar da wannan waƙoƙi.